Masu kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai dai masu sauraro ka ci gaba da bibiyan mu ganin muna ɗora muku sababbin shiri na gidan na manyan mata. Amma muna kawo muku shiri da manyan mata da labari na da gidan sarauta. To fa Nadiya dai ta yi da na sanin rabuwarta da Hajiya Laila. Yayin bakin ciki ya bakin ciki ya kama ta ganin ko da yaushe manyan mata tana ci gaba. Aita ta ce da ma ta sani akan za ta faru da ba za ta faɗa mijinta sirrin abin nan da ya faru tsakanin mahaifin Laila ba. Sai dai ta nemi alfarma wajen Hajiya Laila ta mata alfarma ta su haɗu ko so ɗaya ne nan da Allah ta ba ta abin da zuciyarta take faɗa. Kuma ta rantse da Allah ita wannan abin ta ɓoye ta ne saboda tsakani ga Allah ganin ta yi. Muddin idan ta faɗa Hajiya Laila za ta iya kamuwa da hawan jini ko kuma ta yanke jiki ta faɗi saboda abin da mahaifinta ya aikata. Sai dai mahaifin dai Hajiya Laila da gaske ne ya aikata fyaɗen nan da ya yi wa yarinyar nan. Sai dai mahaifin Laila shi ma ya bi da na sanin zuciya ganin su manya masu kuɗi kawai su a rayuwarsu kawai sai dai su ata 'ya'yan talakawa. Kuma a yace ya riga ya ɓata mata lalata sanadiyar haka mahaifiyar yarinyar fa ya rasa rayuwarsa. A yadda ya sa ta yarinyar ta zama marainiya. To fa mai sauraro ita ma Nadiya ta ɓoye wannan labarin ne ganin ta idan ta tona duniya za ta zagi Hajiya Laila. Sai sa ta bar labarin a cikin zuciyarta daga ita sai mijinta. Amma mijinta ya riga ya zambace ta ganin cewa ya fitar da wannan labari har ya je ma ya sewa da wasu 'yan siyasa. Su da 'yan siyasa sun ba shi dai dumbin kuɗaɗe ganin cewa ai su ya kawo musu magana ganin cewa ai magana ma za a yaɗa ta a duk duniya. Kuma a yace mahaifin Laila ya kamu da paralyze. Sai da mahaifin Laila da ya nemi alfarma wajen Laila ganin cewa ta yi don Allah ta yafe masa. Ganin cewa wallahi ya aikata wannan abin amma ya nemi alfarmata da yafe masa ganin cewa ya bi da na sanin zuciyarta. To fa mai kallon mu mai sauraron mu ma Allah Ubangiji ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu ganin cewa mu ma mun wuce irin wannan abun. Sai da kaddara ce ta faɗo masa a koda yaushe. Sai da masauraro ka ci gaba da bibiyan mu ganin muna ɗora muku sababbin shiri. Amma ina mai roƙonka dan Allah idan wannan ne kasance shigowarka na farko dan Allah ka danna mana alamar ƙararrawa ko subscribe ko alamar like. Sai dai mai sauraro ka ci gaba da bibiyan mu muna ɗora muku zababban labarai. Amma za mu kawo muku bidiyo a yadda Hajiya Laila da Nadiya suka haɗu ganin cewa za su yafe wa juna har su ci gaba da rayuwarsu. Sai dai Nadiya dai ta riga ta faɗa wa Hajiya Laila idan dai ta yafe mata za ta mata wata babbar kyauta. Amma dai mai sauraro mu ba mu san kyautar me take ba. Sai dai mai sauraro ka ci gaba da bibiyan mu ganin muna ɗora muku zababban labarai. Mun gode mai sauraro.